amarya ta saka makishiya fiyafiya abinci kan uba ya angon zai yi. Showing off, don't wanna have to wait tonight. Better off, I'm gonna find my way tonight. Talk to me, I wanna heal your sorrow. Talk to me, we'll make a new tomorrow. Talk to me, one night to find the answer. Talk to me, what makes this happy faster? What makes this happy faster? Tomorrow. Baran tashi ya shiga gida da wannan ma gaba ɗaya kai. Zamani ya zama mai buɗewa wallahi. Wai kai kaya ɗaya kake da shi? Kai ma kaya ɗaya kake da shi? Ina da kaya. Ƙarya kake yi, kaya ɗaya kake da shi. Kaya? Kayan sa ido mana. Nake da kayan sa ido? Kayan sa ido ne. Kai kai sai kalle ni ka ce ina. An gaya ma waye kai? Waye kai? Hello? Gare na zuwa.